Assalamu alaikum, inda za a participate a Airdrop na XBM. Idan kai farko ne cikin wannan channel ka danna subscribe, hakan zai baka damar samun sabbin videos umma da zaran mun daura. Link yana kasan wannan video, idan ka danna shi akai zai kawo ka kamar haka. So za mu danna kan wajen nan da aka sa connect wallet, shine abin da za mu fara yin clicking akai kenan. So za mu taba akai, muka taba za mu zabi MetaMask, sai kai mu zuwa cikin MetaMask inda zami connecting wallet. To zami zabi wallet din da zami amfani da shi, sai mu danna continue. So gashi nan connect wallet din mu ya riga da yayi. Yanzu za mu je mu verify na wannan invitation din. So shi ma gashi nan yayi. Abu na gaba shine za mu je mu connect na Twitter account din mu. Za mu taba kai, za mu taba kan authorize. To shi ma gashi nan yayi. Abu na gaba shine za mu je mu follow na page na su a Twitter. So za mu taba kan follow. To shi ma gashi nan yayi. Abu na gaba shine za mu connect na Discord account. Za mu taba authorize. To shi ma yanzu gashi nan yayi. Abu na gaba shine za mu join na Discord group din su. To za mu tanna akai. Za mu taba kan accept. To zai kai mu can cikin Discord app inda za mu shiga mu join group din nasu. Za mu taba accept. To yawa mun riga da mun yi join a cikin Discord account din su. Mun riga da mun gama kowanne task yanzu. Nan shine cikin shi wannan dashboard nazu. To abinda za mu ke yi ga wajen nan da aka sa claim, duk bayan waɗannan awannin za mu zo mu riƙa yin claiming kullum. Za mu ke shigowa muna claiming daga can sama ga wajen point nan, a nan point ɗin zai ke taruwa. Sannan daga nan ga wajen tax nan, wanda in ka duba ka samu tax ka yi su, duka zai ƙara maka yawan point ɗin da kake da shi.